Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna Ɓatan Bagatantan, yayin da ni kuma Hauwa Muhammad Sani zan gabatar muku da labarin. A yi sauraro lafiya. Maraina kaɗan ɓarawo. Lokaci ne na tsananin hunturu. Babu abin da kake gani sai hazo, kuma babu abin da kake ji sai sautin iska. Kimanin ƙarfe 2 rana ne, amma kowace mota ka gani da fitilarta a kunne. Duk ɗan acaɓan da ka hango sai ka rantse ya baiwa shekara 80 baya. Saboda tun daga suma zuwa gira har gashin ido babu abin da kake gani sai hazo tamkar furfura. Tsananin hazon ya kai intaha, abin sai wanda ya gani. Wannan halin da aka wayi gari da shi ya hana Alhaji Ɗalha fita ofis. Yana cikin gida a falo tare da matarsa Hajiya Rabi. Suna shan shayi, suna kallon talabijin. Alhaji Ɗalha ɗan kimanin shekara 50 ne, yana da matsakaicin tsawo, wankan tarwaɗa ne mai kyan diri. Ita kuwa Hajiya Rabi yar kimanin shekara 40 ce. Ba ta da yawan magana, ba ta da yawan fushi, ba ta da yawan fara'a, ba ta da zurfin ciki, kuma ba ta barin ta kwana. Daga ganin Alhaji Ɗalha ya daɗe yana shan shayin, kuma ya yi nisa sosai a cikin tunani. Rabi ma shiru take, tana gefe guda tana shan nata shayin, tana cancanja tashoshin talabijin. Kwatsam sai Alhaji Ɗalha ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, duk da dai kin sha cewa in riƙa yi ina haɗawa da haƙuri, wallahi tura ta kai bango. Sai ya miƙe tsaye, ya tsaya a bakin taga yana kallon waje cikin tunani. Bayan ɗan wani lokaci sai ya ci gaba, idan mutum ba mahaukaci ba ne, yaya al'amura za su ke rincaɓewa haka, amma sai a yi ta cewa ya yi haƙuri. Da jin haka sai Rabi ta tashi a hankali ta sanɗa kusa da shi, ta ce masa, haba baban Binta, ka duba waje da kyau, duba sosai ka ga yadda mutane ke fama da rayuwa cikin wannan uban sanyin. Sai ta dafa kafaɗarsa sannan ta ci gaba, na Allah duba gaban ka, dubi yadda 'yan acaɓa da 'yan kura da 'yan tireda da sauransu ke waje suna ta fama. Wannan hazon bai hana su fita ba. Haka idan kasuwa ka je za ka ga mahauta, ma'auna da sauransu na ta fama a waje. Amma ga ka kai har yanzu baka fita ba saboda rufin asiri, ka tuna da kyau. Sai Ɗalha ya juyo a fusace, ya katse mata hanzari ya ce, to uwar azanci, me kike son gaya mini? Sai ta dube shi ta ce, daman wanda aka raba da shi shi ke rainuwa. Sai ta koma gaban talabijin ta ci gaba da cancanja tashoshi. A hankali yanzu ran Alhaji Ɗalha ya gama ɓaci, kuma fuskarsa ta murtuke. Ba tare da cewa ƙala ba sai ya koma gefe guda ya zauna ya ci gaba da wasiƙar jaki yana cewa, mata ba hankali ne da su ba, da suna da hankali da Rabi bata nace da bani haƙuri ba, ballantana ta turo Binta ta same ni har ɗaki wai domin ta bani haƙuri. Wai har Binta ce ta yi wayen da za ta ce idan ta ita ne zani sau ɗaya ma a shekara ya ishe ta? Kai ji don Allah. To amma idan ba su ce min in yi haƙuri ba, to me za su ce mini in yi? Haƙiƙa mutane da yawa na ta fama a cikin wannan uban sanyin, ni kuma ga ni a cikin gidana ina shan ɗumi. Haƙiƙa na fi su alamar rufin asiri, to amma maganar ba a nan take ba. Dama ba su saba da samun manyan kuɗi ba, kuma ma dai tun fil azal irin halin da suka saba da shi kenan. Al'amarina ba shakka ya sha bamban da nasu. Ka duba fa ka ga a 'yan shekarun kwanan nan da suka wuce, ba wani lokaci mai tsawo ba, duk abin da na taɓa kuɗi yake zama, amma yanzu al'amura sun canja. Na tabbata hannu aka sa mini. Tabbas akwai sa hannu cikin harkokina, kai dole ma da sa hannu cikin wannan maganar. Sai ya miƙe tsaye ba tare da ya ce ko ya yi komai ba. Ya koma ya zauna, sannan ya ci gaba da tunani. Amma yanzu duk da irin wannan tsananin da mutum yake ciki, daga ya kuskura ya yi wa uwar azanci bayanin wannan halin sai ta
zaƙalƙale da tauhidi kamar ta fi kowa tsoron Allah. Can bayan ya daɗe yana tunani da saƙe-saƙe sai ya tuno da wani abokinsa mai suna Alhaji Musa mai zabira. Ana yi wa wannan mutumin inkiya da mai zabira ne saboda tsananin kuɗinsa, wanda mutane suka yi imani cewa aljana ce ke cika masa zabira duk dare da sulallen zinari. Tuno wannan mutum ke da wuya sai hankalin Ɗalha ya daɗa tashi, domin sai ya soma tunanin cewa idan Alhaji Musa zai ci gaba da fantamawa to shi me zai hana shi. Nan da nan fuskarsa ta murtuke, gumi ya soma tsattsafowa a goshinsa. Musan nan da me ya fi ni? Lokacin da muna yara da kuma lokacin da muka soma neman kuɗi. Ko kusa da ni bai isa ya zo ba, amma wai yau ga suke da duniya, mu ga shi sai faman dumfarar kwata muke yi, amma a ce in yi haƙuri. Haƙurin me? Ni a ganina hanya ɗaya tilo da za ta fitar da ni ita ce ta samun Alhaji Musa cikin hikima domin lalubo bakin zaren. A halin yanzu, Rabi na ta kai da komowa daga falo zuwa kicin zuwa ɗakunan kwana ba tare da Ɗalha ya lura da ita ba. Sannan a hankali sai ta lura da cewa ya yi nisa a cikin tunani, har gumi ya soma keto masa. Sai ta tsaya ta zura masa ido na ɗan wani lokaci sannan ta ce, Baban Binta, ai gwamma ka shirya ka fita ofis domin na ji kamar garin ya ɗan yi ɗumi. Sai ya ɗaga kai kamar a firgice ya kalle ta ya ce, yanzu nake tunanin yin hakan. Sai ya miƙe ya shiga cikin ɗaki. Kan anjima sai gashi ya fito cikin kufta mai ruwan toka da zanna bukar, wanda zarenta ya saci launin kuftar. Sannan ga agogo mai farar sarƙa da baƙin takalmi mai sheƙi. Fitar babu magana, sai wanda ya gani. Isowarsa falo ke da wuya sai ya hango Rabi tana goge-goge na na'urorin cikin falon. Tana ɗaga kai sai ta hango ya yi stati fes da shi. Sai ta ce, wallahi Baban Binta, da na hango ka na yi tsammanin wani ɗan bana bakwai ne ya shigo mana gida. Ka yi tararras ɗan fes da kai. Sai ya dubi takalmi da kuftarsa sannan ya yi murmushi ya ce, a hankali dai kada Binta ta ji ki ta yi mani dariya, amma me hakan ya nuna miki? Lokacin da kake zuwa gidanmu ka raɓe a gindin zana kana jira na in fito zance. Sai ya bushe da dariya ya ce, Rabi, akwai ki da kaifin basira. Sai ya yi kamar zai fita ya fasa, ya yi kamar zai koma ciki ya fasa, ya yi kamar zai zauna ya fasa, sai ya yi nan wura ya yi can wura. Ya tsaya a bakin ƙofa kamar wanda ya yi gamo. Can sai ya dubi wurin da Rabi take ya ce, da yanda na yi fes ɗin nan haka hankalina yake kwance da duniya ta yi daɗi, amma ina. Wannan maganar ta sosa wa Rabi rai. Nan take ta yi zumbur ta miƙe ta kalle shi, idanuwanta kuma suka cika da ƙwalla. Sai ta matso kusa da shi a hankali ta soma gyara masa maɓallin kufta. Tana lallamarsa, bari in gaya maka ta manya. Ba ka jin magana, na nusar da kai so takun masaƙi, amma ka ƙi ji. Ka san fa manya sun ce duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Don Allah Baban Binta. Da jin haka sai Ɗalha ya hasalo, nan take ya katse mata magana ya ce, tsaya yarinya, kada ki zaƙalƙale a cikin al'amarin da ba naki ba ne. Ba na son katsalandan cikin lamurana. Sai Rabi ta yi shiru ta dube shi ta yi ajiyar zuciya. Ka yi haƙuri Baban Binta, ni dai faɗa ce tawa. Ina kuma roƙon Allah ya ganar da kai, domin malamai sun ce duk wanda bai gode wa ni'imar Allah ba, to ba shakka zai gode wa azabarsa. Allah ya kiyashe mu. A fusace ya ce, ni za ki nuna wa Allah? Abin naki ma nema yake ya fice gona da iri. Sai ya bangaje ta ya suri maƙullan mota daga kan talabijin ya doshi ƙofa cikin fushi. Ya fita fu, ya kuwa bugo ƙofar da ƙarfin gaske. Sai da komai na gidan ya amsa. Aikin banza aikin wofi. Ba ku san halin da mutum yake ciki ba sai ɗan karen iya yi da baƙin rashin kunya. A halin yanzu Ɗalha ya fito kan titi yana cikin motarsa baƙa ƙirar Kia Jeep Automatic. Yana tuƙi bisa titi yana kallon mutane ɗaya-ɗaya, yana muzurai yana shan ƙamshi. Can sai ya kunna rediyon motar, kamar almara waƙar da rediyon ke yi sai ta yi daidai da halin da shi Ɗalha ke ciki.
Ga waƙar: idan zaka nema nemi ga Allah, idan ya baka da dama kai godiya, idan ya baka kaɗan ma kai godiya, idan kai godiya sai ya daɗa. Maraina kaɗan ɓarawo yake, mago da kaɗan a ƙoshe yake. Ɗalha na jin lafazin wannan waƙa bai yi wata ba sai ya yi wata doguwar tsaki ya kashe rediyon, tare da cewa can gasu gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Kafin wasan nan sai ga Ɗalha a ƙofar gidan Alhaji Musa. Tsayawar motarsa ke da wuya sai masu gadi suka nufo shi, inda suka yi gaisuwa. Bayan haka sai ɗaya daga cikinsu ya ce bari a shaidawa Alhaji cewa ka zo. Sai Ɗalha ya ce na gode, sai ya ja gilas sama ya bar na'urar sanyaya mota a kunne ya ci gaba da jira. Bayan ɗan gajeren lokaci sai mai gadin ya buɗe ƙofa ya yi wa Ɗalha alamar ya shiga. Nan take Ɗalha ya yi wa motarsa giya ya shiga. Yana shiga falon gidan sai ya sami Alhaji Musa zaune yana amsa waya. Daga ganin Ɗalha sai Alhaji Musa ya yi zumbur ya miƙe tsaye ya miƙa hannu domin su gaisa. Haka suka gaisa suka jijjiga hannun juna ba tare da sun ce ƙala ba, saboda Musa na kan waya. Bayan wannan musabahar sai Musa ya nuna wa Ɗalha kujerar da zai zauna a kai, sai suka zauna. Alhaji Musa ya ci gaba da waya, Alhaji Ɗalha kuma ya soma kallon sarautar Allah ta kayan alatin da aka jibge a cikin wannan falon. Kanka ankara Ɗalha ya yi nisa a cikin tunani. Kai jama'a, wallahi ni ban taɓa ganin irin waɗannan talabijin ɗin ba. Girman bango, ga kujeru na fata da fata, sai ka ce ba a duniya ba. Don Allah, ga wani irin rediyo a mulmule, sai ka ce zunguru. Malam dubi darduma taushi kamar katifa, idan ka taka sai ƙafarka ta nutse zuwa idon ƙafa. Dubi wani irin fenti sai ka ce ruwan sama ake yi. Na'urar sanyaya ɗaki ma a wannan gidan iska mai ɗumi take fesowa. Kai, daga ganin wannan falon ka san me shi ya yi nisa da ƙwata. Duniya ta samu. Alhaji Musa yana gama waya sai ya miƙe ya kama Ɗalha ya soma koɗa shi yana cewa wata sabon gani, maro wandon ƙarfe, kowa ya sa ka ba zama ba tsayi. Daji ba a yi maka ƙaure, na Rabi sai dubu ta taru, ɓatan kai ko da niyya. Sai Ɗalha ya yi murmushi ya mai da martani, an buga da ku an bar ku da niyya kwana biyu. Sai Alhaji Musa ya ce ba a buga da kyau ba ne kwana biyu. Na san kara kake yi, kuma dai a hankali aka buga ai ka shanye dukan, in ji Alhaji Ɗalha yana yaƙe. Sai ya ci gaba, kaga mutane iri-iri ne, wani sai ka daɓa masa wuƙa ko ka sara masa adda, amma ba za ta kama shi ba. Amma irin mu ko jantaɗi ka san mana sai ya kama. Sai Alhaji Musa ya yi murmushi ya ce wannan maganar ta shallake sanina. Shin Ɗalha me kake nufi ne a taƙaice? Sai Ɗalha ya gyara murya ya gyara zama kuma ya daidaita fuskarsa sannan ya ce a taƙaice ina nufin kai Alhaji Musa mai zabira ka cancanci kirari, ma'ana an buga da ku an bar ku, domin har yanzu sai fantamawa kake yi cikin harkokinka. Ni kuma a ɗaya ɓangaren ban cancanci kirarin da ka yi mini ba na maro wandon ƙarfe, saboda ruwa ya doki babban zakara ya yi masa jilif. Da Alhaji Musa ya fahimci abin da Ɗalha ke nufi sai ya daina dariya ya kuma ɗan nutsu, sannan ya ce na fahimci abin da kake nufi, haƙiƙa abin da ka faɗa gaskiya ne, amma fa duk wanda ka gani yana da irin tasa matsalar. Abin yi dai shine haƙuri. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.